zauna cikin gida da iyali, ki haƙuri da maiki ne ke hana ni sukuni. Na samu damar ganawa da wanda rai yayi zaɓi, gani a falo ne da mijina, kyautar fure zai bani. Nake da bukata karki kira yar aiki, uwar gidana ke zaki mun. Dauko wayoyi na ki kashe su ko ki sa salin, nan kira sai kin yarje mun. Dani da ke yau sai soyayya, ba batun jin kunya, farin ciki sai kin sama mun. Da ke kaɗai na kayin tinƙaho, ke ce muradin raina, annishuwa ta ma ke ce do garkuwa gare ni. Babu aiki an gona, ya samu damar hutawa, cikin gida kuma zai zauna, da ni kadai zai ganawa. Da lokacin yau ya bar min, ta yaya zan yi kokawa. A dandalin yau na musamman ne, kai ka bani ƙwarin gwiwa, bara na ɗauko maka girkinka, santi ya sa ka yabe ni. Ce tun farko ban ɗauki aiki ba, da haka yayi min daɗi, domin baka koka ba. San kin iya girki, to mai yasa baki mun ba? Ina yi ma wazan ba, da kai baka zauna ba. Ki haƙuri aiki ne ba san raina ne ba, shi ya saka baka samun damar da za ka kula ni. Na samu hutu dole na zauna cikin gida da iyali, ki haƙuri da maiki ne ke hana ni sukuni. Na samu damar ganawa da wanda rai yayi zaɓi, gani a falo ne da mijina, kyautar fure zai bani.